Allah ta mutu wannan rabin. Allah shi da mace ka. Kai ne yau a masarauta? Billahi lazi da an ƙara kuɗin ruwa. Me yake faruwa? Ai da ai abun yayi yawa. Me yake faruwa? Tun da dala ta tashi muke ganin gifta dai. Zauna ka mun. Ka ga nan balas ɗin sati ne. Kuma da na je siyan fetur ma iya jarka biyu sai da muka ba da 7,000. Me? 7,000 haka muka sai gala. Allah taimake ka yanzu dole dai ku za ku ɗaya ku ɗaure mana gindi mu tada kuɗin ruwa. Tun da ana siyarwa 40-50 a yi ragi a kan jarka 6. To fi sabilin lashi an ƙara kuɗin ruwa. Kai sakatare ka ta Allah taimaki yalla bai. Yawwa. Ai abin da za a yi siya ma abin da za a rubuta yajin aiki daga yau a tafi yajin aiki daga gobe. Saboda ruwa ya tsada. An sani mu muka tsaya aka yi zaɓe kuka hau kujerar nan. Amma saboda rai mutunci yanzu an rubuta ko ruwa ya koma naira 70. Ka ga balas. Nawa ka ce balas ɗin ka na jiya? Balas ɗina ya dawo naira 700. 1,000 fatis. Saboda haka daga yanzu ruwa ya tashi kawai. Nawa jiya man garba ya sayi galan ɗin mai? Man garba ya sayi galan 7,500. Yanzu Malam Aminu ma jiya ta aka yi mun ya siya 8,500. Da girma ce a man na ji jawabanka na kuma gamsu. Yanzu yadda za a yi. Tafi ka nemo mun shamaki yanzu. A nemo shamaki. Wannan lamarin ba na zaune bane sai an ƙara kuɗi. Za a ƙara kwantar da hankali. Kwantar da hankali. A ce ina so baya da wajen yanzu idan ka tashi. Yanzu ka zagaya nan tankin Malam Garba. Da shi da na Malam Aminu. Maza a je a haɗo su. Su zo nan a zo a yi taron nan. Dole taron nan za a zo a zauna. Daga gaddan ciko da mai tura ruwa. Da mai kura da mu je mu samu gwamnati a san halin da a san halin da ake ciki ruwa. A san halin da ake ciki. Dala ta tashi ruwa. Salamu alaikum. Yanzu rike wannan shamaki. A je wajen dan Najibu mai maza maza abu je da kai da sakatare yanzu nan maza ku tashi ku je kai da sakatare a rarraba ta a ko'ina yau maza a hanzarta godiya muke yi wannan rabin yanzu abin da nake so da kai ciya mai Allah taimake ka ka san wannan shi zanga-zanga da yadda ka ce haka za a yi a kungiyance a bi shi a sannu a hankali akwai yaran ku masu dan taurin kai ko a ja musu kuɗi insha Allah a ja musu kuɗi insha Allah muna so gobe nan idan za ku fito da wuri saboda abu dau abin nan da mahimmanci da wuri za mu bi ke da kuma idan za ku fito mu san mu ta gagari san mako da shirin ku muna zuwa nan idan muka zo mu ma sai mu haɗa ku da su insha Allah abu gaba muna godiya bari Allah ya ƙara sai a je a sanarwa da Malam Garba da shi da Malam Aminu ba yadda ka ce haka za a yi a sauka lafiya yadda ka ce haka za a yi a sauka lafiya